Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mu mai tarin albarka, tashin Africa TV3. A wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, muka sha faɗa shiri ne da ke magana akan wasu zunubai da sukan gadarwa da mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To mukan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akan su ba don mu aikata su ba, sai don mu san shi'umcin su don mu guje su. A babin na san sharri ne ba don aikata shi ba, na san sharri ne don guje wa sharrin. Daga cikin sharrika da kuma zunubai da suke gadarwa da fushin Allah, suke gadarwa da ɗan adam fishin Allah, akwai annamimanci. Kamar yadda annamimanci yake da narkon azaba wanda tun a gidan duniya ko kuma tun a barzahu mutum zai fara girban abin da ya shuka na annamimanci, to haka fa a lahira annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada masa ba zai shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mutum biyu ya taɓa wucewa a kabari guda biyu, ya ga ya ce ana musu azaba. Wa'innan ma'abota wannan kabari ana musu azaba. Ya ce na farkonsu kana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci. Na biyu kuma la yastatiru min al-bawl aw la yastabri'u min al-bawl, baya kubuta daga fitsari ko kuma baya ainihin tsarkakuwa daga fitsarin shi, ma'ana yayi rabi a ƙasa yayi rabi kuma a jikin shi. Duk wanda ya san to haka halinsa yake, to lalle fa ya jawo wa kansa ainihin azaba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suke gwada mana cewa shi kan shi mai annamimanci in ya zanto halin shi ne, to kai da kake karɓan zancen shi ma baka tsira ba. Domin ƙa'ida Imamul Hassan al-Basri yake cewa man namma ilaika namma alaik. Duk wanda ya kawo maka annamimanci, ya zo ya maka gulman wani, to ka tabbata zai ɗauki gulmanka ya kai ma wani. Duk wanda ya kawo gulman wani zuwa gare ka wannan, to kai ma zai ɗauki zantuttukanka ya kai ma wa'insu. Sannan kuma ainihin Qatada yana cewa zukira lana anna azab al-qabr thalathatu athlathin, cewa lallai azaban kabari kashi uku ne. Yace thulusun min al-ghiba, ɗaya daga ciki, kashi na farko giba shi yake gadar da shi, wa thulusun min al-bawl, kashi na biyu kuma ainihin fitsari shi yake gadar da shi, ma'ana rashin tsarkakuwa da fitsari shi yake gadar da shi. Sai kashi na uku ya ce wa thulusun minan namima, akwai kuma kashi na uku wanda annamimanci shi yake ainihin gadar da shi. Imam Ibn Hazm yake cewa wa ma fi jami'in nasi sharrun min alwusha, babu wani abin da yake da haɗarin gaske a tsakankanin mutane da ya fi kai gulma da kuma annamimanci. Duk inda aka samu annamimi a cikin al'umma, to lalle zai dagula wannan al'ummar, zai kawo musu ainihin cikas a cikin al'amuransu da yawa. Domin kullum shi bukatarsa ya zai yi ya ɗauki zancen wannan ya kai ma wannan, ya ɗauki zancen wannan ya kai ma wannan. Kuma kamar yadda muka sani, duk yadda ya ɗauki zancen wannan ya kawo maka, to lalle zai ɗauki zancen ka kai ma ya kai ma wani. Saboda haka annamimanci ɗabi'a ce maras kyau wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi mai aikata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana narkon azabar da annamimi yake da shi tun a cikin kabari, sannan kuma da kasancewar ya nisanta aljanna daga gare shi. Saboda haka lallai ne mu guji wannan ɗabi'a ce wacce ko da a cikin anguwa ko kuma a cikin halin da mutane suke,
in suka gane cewa wani annamimi ne, to lalle za ka samu rayuwar shi daban, kowa ya tsarge shi, kowa bai son ya yi alaƙa da shi saboda wannan sifa da ya siffanta da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon gujewa wannan zunubi mai girma, ka ba mu ikon ainihin gujewa masu irin wannan ɗabi'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.